To jama'a kada dai ku manta, ku danna mana subscribing sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kai, wai bidiyon kake mana? Ban fara ba. Ban fara ba. Wuce, tsaya ka bi. Ka fara yanzu? Ka fara? Ban fara ne? Baka saita ba ai. Ko hasken shi ya kai muka. Ai akwai hasken kyamara kuma. Yana rawa. Bidiyon ba zai rawa ba? Ba zai rawa ba. Nan a tsaye yake car. A yake gyara da yadda kuke so. Haka? Amma sai bai muka yawa. Bai ba. The front the back ne kyau. Back mana. Okay. Fara. To yanzu a fara? Ka shirya? Gyara fuskar. Sun fi son jin surutu, ina Abuja ina ta hutu, BBC ne ke nema na suna so in ba su labari na. Yaga men suna ta surutu ne dan su bata ni, sun manta Allah ne ya gyara ni 442. Ina ce muku yaga men, ku ce min yaga men. Yaga men. Ina ce muku yaga men, sai ku ce min yaga men. Mu je yaga men. Me kai me yaga ma, kai me dinke ma, ni ne nan me dinke ma, kai dan me yaga ma. Ke murja kina tsuguri dai na rantsi da Allah ki daina wahala da ni a garin Abuja. Tiryan kawai ki bunan kina wahala da ni in je nemo ki. Wallahi na tafi. Me yasa zaki tafi? A kyale ni in tafi kawai in ana son zaman lafiya. Wallahi ba inda zaki garin Abuja kin riga kin shigo garin arziki, ba inda zaki tafi. Ba inda zaki tafi in ba na ga kin ciyen mamanki gida uku bane a Abuja nan, ba inda zaki wallahi. Sai kin natsu. Kina ji na ai. To yaga man.